waye garbu a cikin ku? Ina neman garbu. Ina tambayan ku, garbu nake nema. Ya can ka neme shi ma. Garbu nake nema. Kai ka gaggauta barin wajen nan. Idan na kifa Zan huya ka. to bismillah. Ina wai kawo nan. Waye wannan mayaki ne, waye shi mayaki ne, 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 waye wannan. A duniya ka san me yasa ya kashe su? To akan kanwarsa ne wannan sadiyan. Muka je maganan kayan nan ka tabbatar ka anshe su. Yawa kai za ka fara magana saboda ka san yana zai mana yawa ne a gane, amma idan ka tsayar masa ka gane kawai normal ne. Kamar ya ga kayan ku lafiya? Muna magana ki ba mu kai magana. Ba za a bada ba idan kai ka siya man sai ku kwata na gani ka ji mutane. Dala! Nafisa. Na'am. Ka fito ashe. Ina biredin kuma? Wallahi tun ɗazu na aiki Sadiya ta siyo. Ban san dai me ya tsaida ta ba. To, ikon Allah. Ka gane idan aka je